a dinga dai biyan bashi, a dinga zuwa ana karɓar da kai nake ni nake daidai da kai, duk garin nan ni ne daidai da kai. Wallahi na zame ma ciwon ido, billahi allazi la ilaha illa huwa, na zame ma ciwon ido. Ni ne maganin ka wallahi a wannan zamani ni ne maganin ka. Ba ka ga rashin kunyan ka ba, to wallahi ni Allah ya kawo ni maganin ka. Mara tarbiya mara mutunci. Dan me zaka je ka ci bashi ka dinga fariya kana kyautuka ka tara al'umma kana musu kyauta amma gashi bashi fanciki baka iya biya ba. In nayi kyautar nayi wannan din naka ne? Ina ruwanka da ni kaga kana shiga sabga ta. Na shiga ni ne na kai man ka sani na san ka. Ka sani na san ka. Wallahi karam da kai ba daɗi. Kai cika ni. Ka fita daga sabga ta. Ka san wa karke? Gwamna ka rike dan kwal uba ka san me gwamnati? Wa ga ma ya ka cika? Ka san me gwamnati dan kwal uba? Gwamna mai maganin mara kunya. Abin da nake so da. Gwamna ne ni yanzu. Kana ji na? Ina jin ka. Ka fita daga sabga ta. An kya fita sabga. Kana shiga min hanci ba da kudin da ne fa. To ka face ni mana. Kai ni fa ina da uwar kuɗi sai in sa daure min kai wallahi an batar da kai. Ba da. Billahi lazini ne maganin ka. Kuma ba dan ga ma. Wallahi da wannan bashika da kake ci. Kake zuwa kake da wannan abubuwa da kake na kyautuka da kake yi. Na riya. Wallahi gwanda kaje ka biya bashin masu wayoyi. Ka je ka biya bashin masu wayoyi ya fi makwaci hankali. Kuma in ba tsoro ba me yasa da kai da sammaci kuna wasan buya? Me yasa mara kunya ƙarya? Kudin ka na ci? Kaka nuna ni. Ka san Allah in kana min wannan abin diran da na ga dama na rufe kan wallahi sai an manta da kai. Wa ina ganin mutuncin ka. Na fi karfin ka. Ni na fi karfin ka. Na fi karfin ka wallahi. Dai rashin kunya ka ne daidai da kai barara. To yanzu ni gwamna ne a gaban ka kai hankali wallahi. Gwamna ne a gaban ka mara kunya. Zan tafi. Amma wallahi a dai biya bashi. Kuma a daina wasan buya da sammaci. Dan Allah a daina wasan buya da sammaci. A daina sammaci. Mara mutunci. Nan dai da'ira ta ka zo ba. Wanda a dai biya bashi, a dai dinga biyan bashi. In ka mutu da bashi falciki wannan ya rige naka. Mara mutunci. Iska. Kai ne in banda Allah ya kiyaye na san ka san ni. Ba sai na sa an kullum mun ga ka bata gwamnatin da kuke takama da ita tare inda kake. Sai mutum ya zo ya shiga rigar wasu. Ya dinga mafuka ina ci bashin naka ne sai ka turo wanda na ciwa ina da Suleiman da wakin tofa amma kun kulle